Jimana, san kira. Ina jin ki. A matsayina na uwar amarya. A matsayinta na uwar amarya. Da 'yan uwana da abokanayen arziki. Da 'yan uwanta da abokan arziki. Na ba ma ango. Na'am, ta ba wa ango. 350. Kai kuma amarya. Sun sallama ango daga yau. Ango ya kwanta ya sha bacinsa. Bayan sati 3 ko sati 2 ya dawo. Kai kuma. Yau ni kuma na baka 10,000. An bani naira 10,000. An ƙara min 10,000. Shi kuma hada na samu 20,000 a wannan sama. Shi kuma mai kiɗa. Ni kuma mai kalangu. Na bashi 5,000. Mai kalangu an baka 5,000. Ana magana. Baka ba. Yawwa. A matsayina na yaya amarya. A matsayinka na yaya amarya. Na ba wa ango shanu guda 2. Ta ba wa ango shanu 2. Ina ma a cikin shanun nan an yanka a bani ko da kauri ne. Ni ma a ji a yi mun tafiye. Ko ina jin ki ina A matsayina. Ya matsayinta. Na yar uwar amarya. Na yar uwar amarya. Na ba wa mai kiɗan nan naira 2,000 kai kuma na baka 3,000. Shi ke. Lissafi fa yana ta ƙaruwa. An ba mai kalangu naira 2,000. Ni ma an ƙara min naira 3,000. Ina shasha ne. Ina san kira. Ga san